Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Alhaji Gwani Maduri Gabas, jihar Damagaram, jamhuriyar Nijar, mazaunin Tripoli, babban birnin Libya. To hakikanin gaskiya za mu iya cewa zan yi bayani dai akan ababe guda biyu wanda suke faruwa a nan kasar Libya. Na'am, na farko shine rufe hanyar da aka yi. Kenan kowa a sanin mu ne cewa akwai mutane dubban al'umma da 'yan Nijar da 'yan Najeriya wanda suka taso a Libya da suke bukatan ficewa daga kasashensu ba samu wannan daman ba. Waɗansu ma can wajen Gaturu suke akan iyakan kenan Nijar da Libya. To wannan shine abin da ke ci mana tuwo ƙwarya. Ya kamata muna bukatan hukumin kasar Nijar su dubi wannan lamarin, su bude mana hanya wanda yake bukatan ya fita. Ko da an ce ba a shiga a kasar Libya, ya kamata wanda suke fita su fita. Ba fita ba shiga, wannan shine abin da yake damun mu kwarai da gaske. Wannan shine. Na biyu shine sanarwar da ministan tsaro na kasar a nan birnin Tripoli ya fitar cewa bayan wanga azumin da muke ciki watan Ramadana kenan ana yi kame sosai, ana yin kame. Ya ce kuma bayan haka ya ce ko da an kama mutum ba a fidda shi saboda ana kashe kuɗi. Ya ce ana kashe kuɗi. Mai bukatan zama ya ce a yi takarda. To wannan shi da ɗan dama. Sanarwar ta biyu kenan. Ya ce kowa ya takarda 'yan kasar waje kenan yake nufi. Musamman 'yan Nijar da 'yan Nijeriya da kasar Chad da Sudan da sauransu, da 'yan Masar da Tunis, sauran dukkaninsu 'yan Afirka. To abu na biyu shine da muke bukata wanne takarda za a yi. Haka ya kamata su tattauna hukumin Nijar da anan Tripoli kasar Libya. Ko a sanin mu ne a nan kasar Libya shugabanni ne guda biyu dukkan kwarya. Akwai Dabiba shine na jagora anan Tripoli, sun ce daga Misrata zuwa Tripoli da sauransu. Akwai kuma Khalifa Haftar shi mutum gabar kamar Benghazi da Saba da sauransu, wanda yake shine da iko iyakar Nijar da Libya. Ya kamata su zauna su tattauna cikin gaggawa mu samu damar fita kenan daga kasashen mu, ko kuma mu yi takardu na zama don mu yi aikin mu. Sanin mu na cewa su da kansu sun shaida. Dabiba shugaban kasar anan Tripoli ya sai da cewa 'yan Nijar musulmi ne, muna sallah tare, muna cin abinci tare, ba suna kwatanta gaskiya da sauransu. Ya tabbatar da haka kuma ya fitar da wannan sanarwa, muna da bidiyon kwarai da gaske. To ya kamata da sun san haka nan su ba mu dama wanne takarda za mu yi. In a ce a yi takarda kaza, in ka yi hakan kuma har gobe za su ce a'a ba wannan ba, sai ka kai takarda kaza. Sau uku muna yi takarda soja ba haka bane. To wannan shine abun damu. Ya kamata su dubi wannan hanyoyi guda biyu, su bude mana iyaka, masu fita su fita. Kuma in dai akwai damar mu zauna a nan Libya kenan su ba mu cikakken takarda za mu yi don mu shaida cewa ga aikin da muke yi, ga bukatun da muke yi, kuma ba mu da tashin hankali. Wannan shine abin da muke bukata su tattauna.